Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Shaitan, sai kuma ƙarfin mulki, sannan da akwai hargagi na gaba kuma a kan so, zautattun masheka, sai kuma ragama, sannan da akwai gidan jagwal, ga kuma wani tawaye. Mu je zuwa Sultan, kada in cika ku da surutu, domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indiya na Hausan kai tsaye ka suburbuɗe su, ka mazge su, ka sambaɗe su zuwa kan wayarka ba tare da ɓata lokaci ba. To hanya ɗaya ce tallin sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na VIP. Group ne wanda ake samun fina-finan Indiya na Hausa sababbi da kuma tsofaffi. Sa'annan daga kowanne kamfani da kasan yana fassara fina-finan Indiya na Hausansa, to muddin kana cikin wannan group din zaka ci gaba da samun fina-finan Indiya na Hausa ko waɗanne kala kake da bukata. Sannan kuma ba kyauta ake shiga wannan group ba, idan kana buƙatar shiga ga number mu nan zaka ɗauka ka mana magana akan WhatsApp ko kuma akan Telegram. Kai tsaye kawai da zaran ka shiga ka mana magana ka ce dan kokiya ni ma ina buƙatar shiga wannan tsarin naku. Za a tura maka 'yan bayanai da 'yan kuɗin shiga, ka bada kuɗin ka sannan ka bada lambar ka a mazga ka a cikin wannan group ɗin, ka fara saukar da fina-finan Indiya na Hausa duk waɗanda kake so. Abin daɗi kuwa shine a nan, idan yau ka shiga group ɗin nan, duka fina-finan da suka fita a baya baka kalle su ba, da zaran an saka a cikin group ɗin zaka gan su barkatai. Sai wanda ka gaya maka zaka dinga ja sama kana ja ƙasa, kana zaɓa kana saukarwa a wayarka, ko kuma kana kallon su ba tare da ka saukar ba. Sa'annan zaka samu fina-finan Indiya na Hausa kowanne kamfani kamar yadda na faɗa: Alligator, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dillo, Fikira, Al Hussein da ma dai sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya na Hausa baki ɗaya. To muddin ka zo ka biya 'yan kuɗaɗen ka aka sagala ka a cikin wannan group ɗin, to fina-finan Indiya na Hausa ma sai dai in ka sauke ka tura ma wasu. Kwarai kuwa zaka samu fina-finan Indiya na Hausa na da na yanzu. Me kake jira? Kawai ka ɗauki namba ka sankama mana magana.